Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su ga kanun labarai. Ana sa ran Kamala Harris, mace ta farko da ta taba zama mataimakiyar shugaban kasa a Amurka ce, za ta maye gurbin takarar shugabancin Amurka a kan tikitin jam'iyyar Democrat. Wasu membobin jam'iyyar Democrat sun nuna bukatar jam'iyyar da ta yi zaben fidda gwani a babban taron jam'iyyar na wata mai zuwa. Haka kuma wasu daga cikin shugabannin duniya su ma sun tofa albarkacin bakinsu bayan da shugaba Joe Biden ya sanar da janyewa daga takarar shugabancin Amurka. To kamar yadda kuka ji a kanun labaran, yayin da ake cikin ko kuma wato yayin da manazarta ke bayyana ra'ayoyi kan matakin da shugaban kasar Amurka Joe Biden na janyewa daga takarar neman zabensa a wa'adin mulki na biyu. Hankali ya karkata kan wanda zai tsaya wa jam'iyyar ta Democrat takarar shugaban kasa. Daidai wannan lokacin ya kamata Amerika ta dan ba da lokaci mace ta samu a yadda ta zama ma vice president ma ya nuna kan cewa lallai tana da karfin da ya shugabancin kasar nan. Yayin da matasan Najeriya suke kara kururuta shirinsu na yin zanga-zanga a fadin kasar kan abin da suka kira rashin kyakkyawan shugabanci, malaman addinin musulunci na bayyana ra'ayoyi masu cin karo da juna. Muna nan tafa da shirin ciki da gaskiya wanda Sarfilo Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar. To amma kafin duka waɗannan za mu fara da labaran duniya tukunna. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum. A jiya Lahadi ne shugaban Amurka Joe Biden ya fitar da wata sanarwa cewa ya janye daga takarar shugabancin kasar na shekarar 2024, inda kuma ya nuna goyon bayansa ga mataimakiyarsa Kamala Harris. Kusan dukkanin wakilai 3,896 ne za su halarci babban taron jam'iyyar Democrat, wanda za a yi a Chicago a wata mai zuwa, kuma sun yi alkawarin kada ƙuri'unsu ga Biden, wanda ya lashe kowace ƙuri'a a takarar shi ta farko. Amma a ƙarƙashin dokokin jam'iyyar za a iya canza wannan alkawarin. John C. Fortier, ƙwararre a harkokin zaɓe a cibiyar kasuwancin Amurka ta Skype, ya ce, There may be some negotiation if Joe Biden were to decide to step aside to say, dole ne akwai tattaunawa mai ƙarfi idan Joe Biden ya yanke shawarar janyewa. Wataƙila ko a amince da tsayar da mataimakiyarsa Harris a takarar. Amma babu cikakken tabbacin haka ko wata doka da za ta sauya mayar da goyon bayan da ya samu gare ta. Ana sa ran Kamala Harris, mace ta farko da ta taba zama mataimakiyar shugaban kasa a Amurka ce, za ta maye gurbin takarar shugabancin Amurka a kan tikitin jam'iyyar Democrat. Kamala Harris ta ce, It is my honor to be here, to stand on the shoulders of those who came before. Abin alfahari ne a gare ni da na kasance a nan tare da waɗanda kuma suka gabace ni. Harris ta kuma kasance mace ta farko bakar fata kuma ruwan Indiya da ta aiki a matsayi na biyu mafi girma a Amurka. Kamala Harris ta kammala karatun digiri a jami'ar Howard kuma ta zama lauya mace ta farko a San Francisco a shekarar 2004. Sannan a shekarar 2011 ta zama mace bakar fata ta farko da ta zama babban lauya a jihar California. Membobin jam'iyyar Democrat da dama sun ce suna goyon bayan Harris a matsayin wacce za ta maye gurbin Biden a jam'iyyar, kuma wacce za ta yi takarar shugabancin kasar tare da Trump. Sai dai wasu sun ce suna buƙatar jam'iyyar ta Democrat ta yi zaben fidda gwani a babban taron jam'iyyar na wata mai zuwa a Chicago. An dai shirya gudanar da taron ranar 19 zuwa 22 ga watan Agusta. To nan ba da jimawa ba Zara za ta sake dawowa da karashin labaran duniya. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Kamar yadda kuka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Joe Biden ya bada sanarwar janyewa daga takarar neman sake zaɓensa a wa'adin mulki na biyu, 'yan makonni kafin babban taron tsaida ɗin takara na jam'iyyarsa ta Democrat. Biden ya saki kari ne kan matsin lamba da kiraye-kirayen da wasu jigajigan jam'iyyar suka yi ta yi masa, suna masu kafa hujja da yawan shekaru da kuma yanayin lafiyarsa. Grace Alheri Abdu a nan Washington DC ta duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ta haɗa mana. Duk da yake akwai waɗansu 'yan jam'iyyar Democrat 'yan gani kashenin shugaba Joe Biden da suka gwammaci ganin ya ci gaba da takara, galibi
sun yi na'am da shawarar da Biden ya yanke na janyewa daga takara bisa la'akari da rashin taka rawar gani a muhawarar farko da suka yi da abokin hamayyarsa Donald Trump makonni biyu da suka shige, da kuma alamun rashin lafiya da rudewa da ya rika nunawa cikin kwanakin nan. David Paddington, ɗan jam'iyyar Democrat, yana daga cikin waɗanda suke goyon bayan janyewar Biden. I'm quite pleased that President Biden decided to drop out of the upcoming election. Ya ce, na ji daɗi ƙwarai da shugaba Biden ya yanke shawarar janyewa daga zaben da ke tafi, domin ban ji daɗin abin da ke faruwa cikin kimanin wata guda da ya shige ba, da hirarraki da ake yi da shi, da kalaman shi, da kuma hirarraki da yake yi da manema labarai. Na yi fatar ganin ya janye, kuma yanzu da yake ya janye, na ji daɗi ƙwarai. Tuni mata suka fara goyon bayan tsaye da Kamala Harris a matsayin 'yar takara. Bisa ga cewar Linda Umaru, Kamala ta fara tarihi ne a jihar su ta California, kasancewar ta mace bakar fata ta farko da ta zama lauyar gwamnati, inda ta yi fice sosai kafin zuwan ta majalisar dattijai. Yanzu kam a daidai wannan lokacin ya kamata Amerika ta dan ba da lokaci mace ta samu ta. A yadda ta zama ma vice president ma ya nuna kan cewa lallai tana da karfin ta yi shugabancin kasar nan. Kuma yanzu haka inda an ce ma wani abu ya faru da Biden ne ita ta zamto shugaban kasar nan. A yanzu haka shugaba ce. Yanzu kawai sai ta kama gaba. To kowane darasi 'yan siyasar kasashen nahiyar Afirka za su iya koya daga janyewar da shugaba Biden ya yi? Dr. Patrick Dakum, ɗan takarar gwamnan jihar Plateau ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour, ya bayyana cewa. Darasin da za mu koya suna nan da yawa. Ya kamata mutum ya gane akan cewa in muka yi tare ya fi in na ni kaɗai. Karin maganan da akan cewa duk wanda ya ce zai jinkan duniya da ciyawa to zai mutu da lauje a hannu. Muna da darasi da yawa ga mutanen nan Afirka, nan Najeriya, muna da matasa wanda sun yi ilimi, wanda suna da karfin jini, wanda za su iya shiga nan su fita can, amma kuma sai ka ga ba a bar su ba, ko kuma ga wani tsoho dai yayi amma yana so ya ci gaba da yi. To abin da ke damun mu a Afirka kenan. Wannan ne karan farko da ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka ya janye daga takara ana dab da babban zaɓe, kuma na biyu a tarihin siyasa Amurka, bayan janyewa daga neman wa'adi na biyu da shugaba Lyndon Johnson ya yi a watan Maris na shekarar zaɓe a shekara ta 1968 sabili da yakin Vietnam da ya sha gabansa. Biden ya sanar da janyewa daga neman wa'adin zaɓe na biyu bayan da 'yan jam'iyyarsa ta Democrat miliyan 14 suka kaɗa kuri'ar sake tsaye da shi takara. Yanzu dai ana zuba ido a gani ko akwai waɗansu 'yan takarar da za su ƙalubalanci tsaye da Kamala Harris. Shugaban kwamitin jam'iyyar Democrat, Jamie Harrison, ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa jam'iyyar za ta bi tsari na gaskiya da adalci don zaben ɗan takarar da zai iya kayar da Donald Trump a watan Nuwamba. Alheri Grace Abdu, murya Amurka daga Washington DC. To a gaida Grace Alheri Abdu. Yanzu kuma ga Zara ta dawo da ƙarashin labaran duniya. Waɗanda ake sa ran za su fafata wajen maye gurbin Biden akwai ita kanta Kamala Harris mataimakiyarsa a yanzu. Kamala Harris mai shekaru 59, al'umma da yawa suna ganin mafi dacewa shine ta maye gurbin Biden saboda kwarewarta na yin aiki a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa tare da Biden. Sai kuma Gretchen Whitmer mai shekaru 52, wacce take cikin wa'adinta na biyu a matsayin gwamnan jihar Michigan. Whitmer ita ce mataimakiyar shugabar kwamitin ƙasa na jam'iyyar Democrat, kuma ta samu nasarar lashe yakin neman zabenta na gwamna cikin sauki a jihar, inda ta lashe zaben da sama da kashi 9 cikin 100 a zabukan da ta yi a takara a shekarar 2018 da 2022. Na ukunsu kuma shine Gavin Newsom mai shekaru 56, wanda ya daɗe a harkokin siyasar California, kuma a halin yanzu shine gwamna. An zaɓe shi a shekarar 2019 kuma ya lashe zaben da ya samu da kashi 20 cikin 100. Newsom kwanan nan ya rattaba hannu kan wata doka a California da ta zama jiha ta farko da ta haramta malaman makaranta sanar da iyayen yara idan ɗaliban suna son canza jinsinsu.
Akwai kuma Pete Buttigieg mai shekaru 42 wanda aka naɗa shi a matsayin sakataren sufuri a shekarar 2021. Ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2020 kuma ya yi rawar gani sosai a jam'iyyar, inda ya kusa lashe zaben fidda gwani a New Hampshire. Buttigieg ɗan asalin South Bend ne da ke jihar Indiana, inda aka zaɓe shi a matsayin magajin gari a shekarar 2012 kuma ya yi aiki har zuwa shekarar 2020. Idan aka zaɓe shi, Buttigieg zai zama shugaban ƙasa na farko ɗan luwaɗi a Amurka. Akwai kuma gwamnan jihar Pennsylvania Josh Shapiro mai shekaru 51. Shapiro ya taka muhimmiyar rawa a jihar da ta zaɓi Trump a shekarar 2016, inda daga baya ta zaɓi Biden a shekarar 2020. Ana ganin Shapiro a matsayin wanda zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa idan Harris ta maye gurbin Biden akan tikitin. Saboda zai iya kawo sakamakon zaɓe mai ƙarfi musamman a al'ummar da ke da bambance-bambance. Na ƙarshen su kuma shine Andy Bashir mai shekaru 46. Ya samu karbuwa a tsakanin 'yan jam'iyyar Democrat saboda nasararsa a jihar Kentucky, jiha mai rinjayen 'yan jam'iyyar Republican. Bashir yana cikin wa'adinsa na biyu a matsayin gwamnan jihar Kentucky bayan da ya doke tsohon lauyan gwamnati Daniel Cameron da kashi 5 cikin 100 a shekarar 2023. Kamar Shapiro, ana ganin Bashir a matsayin wanda zai iya zama mataimakin shugaban kasa idan Harris ta zama 'yar takarar shugaban kasa a jam'iyyar Democrat. Zara Aminu fage kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a Washington DC. To kamar dai yadda aka ji yanzu haka jam'iyyar wato Democrat a nan Amurka ta mai da hankali wajen zaɓo wanda zai tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa, biyo bayan sanarwar shugaba Joe Biden na janyewa daga takarar. Duk da yake a cikin sanarwar kamar wato Biden ya nuna goyon bayansa ga tsayar da mataimakiyarsa Kamala Harris, to amma manazarta na ganin wannan abu ne da ya rage akan matsayar da daukacin shugabancin jam'iyyar musamman ma delegates za su cimma a yayin da ya rage kwanaki kalilan da babban taron jam'iyyar na ƙasa. Dr. Muhammad Ladan wani ɗan Najeriya ne mazauni jihar Georgia a nan Amurka kuma mai nazari kan lamuran yau da kullum, ya yi bayanin yadda hakan zai shafi siyasar Amurka. Abin da ya faru shi ne kasan ya ce zai iya cin gaba, amma mutane da ya suka ce ya fita daga wannan takarar domin shekarunsa da kuma suna tsammani ba shi da lafiya sosai. Kasan ma yanzu nan yana gida da COVID. To akwai mutane da yawa musamman mutane da Democrat da suke so ya fita, to sun yawa so shi nake tsammanin shi yasa ya fita daga wannan takarar. To menene watakila tasirin wannan al'amarin a siyasar Amurka musamman yanzu da aka tunkari babban zaɓe na shugaban ƙasa? To abin da nake gani kasan yawanci su Republicans sun yi ta daminsa ba shi kamar kwakwalwarsu ba ta aiki sosai. Abin da ya gani shine inda ya ci gaba da haka suka ci gaba da haka mai yiwuwa ba za su yi nasara a zaben nan ba. Akwai mutane da yawa daga cikin Democratic dinnan party dinnan nasu da suka yi sa masa wuta ya fita, to a suka yi nasara yanzu sun sa ya fita. To me kake gani watakila bangaren jam'iyyar adawa ta Republican su kuma za su ji da wannan al'amarin da ya auku? Yawancin su kasan da suna amfani da rashin lafiyarsu kullum suna amfani da shi, amma yanzu domin kowa ya shigo ba da za ce kwakwalwarsa ba ta aiki ko ba shi da lafiya, duk wanda ya shigo yanzu tsatsar za su yi kafa da kafa ne da shi da kowa ya shigo da Trump. To idan aka yi la'akari da cewa yanzu kusan wata ɗaya rage kacal da gudanar da babban taron jam'iyyar ita ta Democrat inda za ta fitar da ɗan takara, sa'an nan kuma duka ga baki ɗaya za a iya ce wata 5 ne suka rage domin gudanar da zaben shugaban ƙasa na gama gari. Anya baka ganin kamar lokaci ya ƙurewa jam'iyyar Democrat ta iya kankanta ɗan takara har ta zo ta yi nasara a wannan zaben da za a fafata? To ai ka san sha'anin abin nan na America wani lokaci yanda su masu jefa Kur'an nake wani lokaci ba gane abin da suke tunani.
abin da kace gaskiya ne, abin lokacin kan ya kure sosai, amma ba mu san abin da zai faru ba. Inda suka samu wani wanda zai shiga wannan takarar yana da kuzari kuma mutane na son da yawa za su iya ci. Dr. Muhammad Ladan kenan, wani ɗan Najeriya da ke nan a jihar Georgia a nan Amurka, kuma mai nazari kan lamuran yau da kullum. To a Najeriya kuma matasa na ci gaba da bayyana shirinsu na gudanar da zanga-zanga a duk faɗin ƙasar, wadda suka ce za a soma a ranar 1 ga watan Agusta mai zuwa kan abin da suka kira rashin kyakkyawan shugabanci da halin kuncin rayuwa. To sai dai malaman addinin musulunci musamman a arewacin ƙasar suna ta bayyana ra'ayoyi mabambanta kan lamarin, kamar yadda wakilinmu a Abuja Nasiru Adamu Ilhikaya ya aiko mana da rahoton. Abin da ya fi tsananta kalaman malaman kan zanga-zangar shine furucin wani matashi da ke cewa ingije malami daga kan mumbari matukar ya hana gudanar da zanga-zangar. Wani limami a Kaduna, Malam Sunusi Khalil, na daga cikin waɗanda suka fi fusata kan bijirewa malamai masu kin jinin zanga-zanga. Na ji ma wani yana cewa duk wani wanda ya ce kuro zongo-zongo idan ya zo yana muku hudu ba ranar Juma'a ku fisgo shi. Ka ga sandan nan kana ganin ta kamar ordinary sanda ce? Billahi lazi da ka ga mu'ujin sandan nan yau. Duk da an samu malaman da suka dau matakin tsaka-tsaki kan zanga-zanga, amma wasu na cewa halal ne kai tsaye a irin yanayin Najeriya, yayin da wasu ke cewa haram ne. Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto na daga malamai masu nuna zanga-zanga ba daidai ba ne don ba zai haifar da alheri ba. Malamai sun tofa albarkacin bakin su akan ta, da yawa ba su goyi bayan ta ba. Wannan yasa har wasu tsagero suka rika yi musu shakiyanci, abinda a da ba a samu shi a wannan kasa. To ne ka kalli zanga-zanga ta fuskar addinin musulunci zai wahala kwarai ka goyi bayan a ita, saboda ba a cika wanyewa lafiya da ita ba. Mutane ne fusatattu za su fito, kuma bisa galibi ba su da wani jagoran da suke maɗa'a wanda zai ce ga abin da za su yi ko ga inda za su tsaya. Amma shahararren malamin Islama Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ce zanga-zanga ne yaren da gwamnati ke ji, duk da ya hori matasan da guje wuce gona da iri. Ba wanda zai yaki wani, insha Allah za a yi abin na kare lafiya kuma gwamnati za ta fahimci yaren. Ni abin da na hango shi shugaban kasan inda ya fahimci abu to yana da kudirin ya canja, mataki muke so ya dauka. Shi yasa muka ce muku ya halatta ku yi, kuma ku yi ta amma da tsaraki, kada wani a saulantar da shi a ji mishi ciwo, ku yi shi cikin lafiya. A sharhinsa Farfesa Sadiq Umar Gombe ya ce jigon dimokuraɗiyya ne gudanar da zanga-zangar lumana. Yau ba maganan ilimi suke nema kyauta ba maganan asibiti suke nema kyauta, maganan abin da za su a ciki karfin su a karkashin gwamnatin da take demokradiyya. Sannan dan raina hankali a ce za su fito su nuna korafi, a ce suna cewa ba daidai bane. Akwai raina hankali. Ce mu kiran mu da suke matasa su yi zanga-zanga ta lumana, su nuna korafansu da kokensu akan abin da ba su yarda da shi ba a gyara. A cibiyar kasuwancin Arewa wato Kano, sakataren majalisar haɗin kan malamai Dr. Sa'idu Dukawa ya kawo maslaha da ta hada da addu'a da karfafa wa matasa gwiwa ta hanyar sana'a. Gwamnatin tarayya da na jihohi su gaggauta daukan matakan da za su samarwa da matasa aiki, wanda za a kira tsari na gaggawa domin karfafar matasa. Gwamnatin tarayya ta kira taro na musamman na gaggawa tare da matasa da kungiyoyinsu da suke koke-koke game da halin da ƙasa take ciki, kuma a samar da fahimtar juna da daukar matakan da suka dace wajen kawo sauki ga al'umma. Za a jira zuwa ƙarshen wata don ganin yiwuwar wannan zanga-zangar, wacce a tsarin kururuta ta sai dai a kwatanta da zanga-zangar yaƙi da zargin zaluncin 'yan sandan SAS zamanin tsohuwar gwamnatin Buhari. Nasiru da Mail Hikaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya. A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na ciki da gaskiya. Jama'a salamu alaikum. Masu sauraro barkanmu da shirin ciki da gaskiya da har kullum bukarin take haƙƙin bil'adama. A yau shirin zai ɗaura kan ƙorafin wasu ma'aikatan gidan yari na Najeriya kan rashin albashi mai kyau da adalcin ƙarin girma. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfil Hashim Gumel. Har yanzu dai shirin yana jin korafe-korafen wasu ma'aikatan gidajen gyaran hali na Najeriya da ake kira correctional officers, waɗanda suka bayyana wannan fili irin halin kunci da suke ciki na rashin samun albashi mai inganci. Idan aka kwatanta da sauran jami'ai masu sanya kayan sarki,
musamman waɗanda ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Kamar yadda muka bayyana a baya, mun sake sunayen jami'an da shirin ciki da gaskiya tattauna da su kan wannan batu. Shi ma jami'inmu na yau ya nuna takaicinsa ga halin da suke ciki, tare da yin kira ga shugabanni da su ji tsoron Allah. Assalamu alaikum. Lallai gaskiya mu a ma'aikatan gidan yari muna cikin matsala gaskiya. Wani iri? To, matsaloli daban-daban. Daban-daban kagan daya maganan albashi shine babban matsalar mu. Yanzu haka mu ba mu da concept PA3 shine last rank namu yana karban 37,000. Har yanzu? Har yanzu kuma federal government 37,000 yanzu misali